danna subscribe domin samun sabon shirye-shirye na akan kare. Sa'an nan ka danna ƙararrawar sanarwa inda za a dinga sanar da kai da zarar na saka sabon shiri. Jama'a assalamu alaikum. Da farko ka shiga cikin cartoon sketch. Idan ka shiga nan lungun na biyu. To bayan idan ka shiga zai nuna wannan abun guda biyu. Idan nawa sai ka shiga na farko. Kana shiga na farko kai tsaye ga wani aro nan yana nuna ma nambobi. Gurin ƙara number nan. Number sai ka kai shi 70 wani abu, irin ka ga dama dai ka kai shi 70 amma dai ka kai shi 80. Nan ne cika kala gurin kalan da kake so a cartoon ya fito ma sosai. Idan ka zaba sai ka dawo na biyu. A na biyu ne ka je ka dauko hoto kai tsaye. Bayan ka dauko hoto kai tsaye, hoton da zaka maida cartoon din kenan. Zaka ga wata alama bayan ka dauko, in ka koma gurin alama wata blue ga ta nan a dan jikin abun, sai ka dawo da blue round din nan da ya zagaye abun, ka dawo da shi na sama. Na sama ka tabbata ya dawo, in baka cartoon din ba zai yi ba. Idan ka dashi na sama kaga gurin babu hoto a inda ka maida blur line nan ba, sai ka dawo nan, sai ka dau pencil din nan na farko. Idan ka dau pencil din nan na farko sai kai cancel, wato ka fita a gurin, sai ka shiga cikin kala. Bayan idan ka shiga cikin kala sai ka dau bakar kala wanda kenan zaka zana fuskar cartoon din da jiki da sauransu. Idan ka dauka sai ka dawo nan baya, sai ka zo ka seta nan gurin abin gashi ne yana karuwa yana raguwa, na kasa kai shi karshe. Nan kuma ka mai da shi size din da kake so, babba ko karami, amma karami yafi daɗi. Sai kai cancel. In kai cancel sai ƙara taɓa nan, ka tabbata kenan blue din abun nan, blue nan yana nan a tabbata a wannan gurin da babu hoto kenan, wani round blue da ya zagaye cikin gurin, sai ka dawo. Shine inda zaka fara zazzana jikin cartoon din. Ka tabbata duk inda ka zana a jiki round din, ka tabbata ya biya je ya zagayo. Idan ba haka ba, idan ka zo yin kala ka taba, zai bata duka cikin guraren, ya bata fuskan, tunda kalan ba goga ta zaka yi ba, ita da kanta ne ta sa kanta. Sannan application din ba a samun shi a internet ko play store ko cikin wani gurare na cartoon din nan. Da mai bukata ne zai mu magana ta WhatsApp dina, inda zai mu magana yana son cartoon din, application din cartoon, sai ka turo kati na 100 naira MTN ko Airtel kati. Ni kuma a lokacin kana turo mun sai in tura maka application din na yin cartoon din nan, saboda ba a samun shi ne, shi yasa na sauwaka muku yin hakan. Katin MTN na 100 ko Airtel ko MTN, inda zan tura muku application din kai tsaye cikin wayarku, saboda idan aka search din shi a internet ana samun fake ne, kuma fake din bai da ba a yin cartoon, yana wahala, kuma cartoon din shi bai kyau. To wannan Sketch Pro shine mai kyau din, kuma ba a samun shi ne. Sannan ku kasance da wannan channel din na Ussy kai subscribe, saboda subscribe din ne zai sa a dinga sanar da kai duk wani sabon bidiyo ko wani abu idan na sauke kai tsaye a cikin wayarka, ba tare da ko da kana da data ba ka ce sai kawo sannan ka duba. In kai subscribe din, kai yi wannan liking din, nan ne za a sanar da kai kai tsaye, a sanar da kai cewa na saka sabon bidiyo a cikin internet dina. Sannan ka lura da wannan cartoon din da kyau yanda aka zana shi. Inda ka bo ina matakan, gaskiya cartoon din ka zai dinga yin kyau sosai. Sannan ina da bidiyo a cikin channel dina wanda za su burge ka da sauransu ga duk mai bukata. Sannan matakan ana bin su ne kashi-kashi, dalla-dalla, yanda zaka dinga bin tsarurrukan abubuwan da kyau. Sannan duk wani zane idan ka bi shi, ka tabbata ya je ya zagayo ya joni da dan uwan shi, dan idan bai rufu ba gaskiya ana samun matsala gurin yin kala. Lokacin da zaka yi kala, wannan bulin da ka bari kalan za ta fita har ta cikin ta taba ta ko ina, ka kenan cartoon ya dawo baya. Sannan application din ya kasance idan ka fita a ciki, ko kwana 50 ne ba kawo ba, ko 100 ko shekara 100, in ka ƙara da ka tarar da wani tsohon cartoon da ka taɓa yi, to za ka goge shi. Za ka taɓa wancan guraren nan ne, wani gurin nan guda biyu inda ake ɗaura hoto ɗaya kuma a sa number, sai ka matse su kai deleting ka sa su cikin kwando, ya ƙara taɓa wannan kwandon abin ya fito guda biyu, sai ƙara maimaita wannan number da sa hoto, ta yanda ake iya wannan ɗin shi kenan. Sannan komai ya dinga tafiyan muku daidai yanda ake zanawa. Sannan dai ina ta ƙara faɗa muku ku subscribe. Sannan ina faɗa muku sunan application din, sunan shi auto sketch na yin cartoon ne. Ku gwada yin search ko gani magana ta gaskiya ne ko ƙarya. Sketch Pro, ba a samun Pro sai dai Sketch, kuma Sketch din bai da kyau, bai da daɗin yin cartoon kwata-kwata. Pro din nan ne yake da kyau. Sannan ni ba ni da wani ilimin da zan kai ga iya ɗaura muku shi a Play Store ko wani abu da zai kai ka gowa a doron duniya ya samu. To yana da wahala ne ko wani abu, ni ne nake da shi. Ga duk mai bukata zai turo min kati MTN ko Airtel a WhatsApp ɗina, inda zan tura mai application ɗin kai tsaye cikin wayar shi. Sannan ku bi tsarurrukan aron nan, abubuwan da suke nuna muku. Duk wani guri idan na sa aro alama ne na wata magana. Bayan nan kamar inda na nuna kala ce, zaka je ka ɗauka brown. In ka ɗau brown can zai canza aron nan na tsakiya, shi kuma shi aron tsakiya ka dinga mummurza wannan abun
shi kuma zai dinga ƙara maka kala, ka zaɓa wani kala kake so fuskar cartoon ɗinka ta koma fara, ta haske ko ta ja. Je da kake so sai ka taba can saman nan angle din nan, idan ka taba ka taba wannan kwandon na kasa. Kwandon nan shine alama ba sai ka gugguga kala da kanka ba, shi da kanka zai sa maka. Wato kai nan sai ka taba, kaga yayi, sai ka je daidai wani kala da kake so ka ƙara sawa, kaga kasa sai ka ƙara komawa wannan gurin nan na kaloli. Idan ka koma gurin nan na kaloli sai ka dau baki, ka kenan na gashi da ido da kwayar ido da sauransu, sai ka maida bakin kala kanka. Idan ka maida sai ka yi zoom in kama gira baki, sai ka ƙara yi ma kwayin cikin kwayin idan sai ka ƙara yi ma wannan. To da yake na yi mistake, na manta ban zana bakin kwayan idan nan ba, sai ne back wannan dan aran za ku taba ya fita, to sai in mai da shi pencil, sai in je in ƙara zana cikin gurbin wannan idan na manta ne da azun ban zana shi ba, shi yasa ne mistake. To shi ma kan nayi ne dan kusan cewa abin yana da matsala wata zubin in baka zana ba. Kaga again a haka ma zanan nan da na ƙara mistake, sai in ƙara taba nan, sai in taba aran nan abin ya fita. Idan ya fita sai mai da shi pencil, sai in ƙara zana in tabbata yayi rawun da kyau ya zanu. Yanda idan nayi kallon sai in ƙara mai da kwandon, ina danna tabawa kaga ya tsaya a daidai nan. Ke zuwa wani kala ya dace in ƙara ɗauka, sai in je in ɗauko fari wanda zan ma cikin gurbin ƙwayan ido kenan. Idan na ɗau farin nayi sai in ma gefen, sai in ƙara komawa ɗan idan sai in ma gefen. To dai tun a haka yanzu kun fara ganin cartoon ya fita da kyau sosai. To me ya kamata sai in kuma brown, to brown ɗin ka in canza shi sai in ma baki, sai in ƙara, sai in ma gurbin hanci in ƙara mawa. To idan ka lura da kyau abun ya kaga yanzu yanda cartoon ɗin ya kaga ya burge ka sosai, kuma komai yayi wannan. Sanan sabin din akwai wahala in za a yi sabin application din, amma na ce da in yi screenshot, wato daukan hoton nan na kan waya da ake yin screenshot. To idan ka samu ka kammala yin hakan to zai tafi daidai, kuma koda in ka koma wannan dan lungunan na sama zaka ga gaci nan inda abin da ka zana shine ya fito a dan saman gurin nan da babu komai, gurin da baka sa hoto ba kenan a na saman. Blink ka gani saboda blink na sama, amma in ka je kai zanen akan post gurin da akwai hotonka, cartoon ba zai ba. In ka zo sa kala na ma matsala. To ko da wani ka ji ka fara amfani da application din ka sa kala yaƙi, ka zo kwarin kala kaga ya baka matsala. To idan ka dawo gurin nan ka leka, za ga wannan bulin nan ne ke kan wannan na ƙasan kan hotonka, bulin a sama ake so a ga ya kasance. Shi sa ganzu ina dawo da bulin in dawo da shi sama in dawo da shi ƙasa don kusan bambanci abu na motsawa a gurin. To bayan idan ka yi hakan sai kai screenshot. To screenshot din na fi yin haka ne, to amma dai bari nuna maka gurin yin saving. Sai ka shiga na farko save, to save din nan ba shi bane mai kyau, ƙara tabawa kai gefe, ka ƙara komawa sai ka shiga na ƙasa. Idan kai saving sai ka taba wannan hoton naka da ka gama yanzu. In ka taba sai ka taba abun nan sama gurin share kenan. In ka taba ka taba na farko, in ka shiga na farko to inda zai nuno maka abubuwa da yawa da komai to na farko nan zaka shiga, nan ne saving. Kana taba shikenan ya tafi kan wayarka, kaga kai screenshot kuma kai saving akan wayarka. Ka yi subscribe din wannan channel din domin samun sababbin bidiyoyi masu kyau. Subscribe din zai sa dinga sanar da kai. Danna subscribe domin samun sabon shirye-shirye na akan kari. Sa'an nan ka danna ƙararrawar sanarwa inda za a dinga sanar da kai da na saka sabon shiri.